Indo. Malam ne ba naka. Indo kenan. Allah miki albarka. Matar ta kaina. Wa, kana so ta ji ne ta zo ta mun duka? Wace ce? Ina nan gidan. Ai ba wacce ta isa ta dake ki ina nan gidan kyale ta. Bari ka maka. Gaskiya kina kaunata da yawa. Dole in dinga cewa matar ta kaina. Wallahi kin iya girki sosai. Gaskiya kin iya girki ba. Indo. Junaidu dama ina so in wata magana. To, Indo. Mai kuɗi ne irin abubuwan da yake yi ba shi da kyau. Kullum ni kenan ba ni da wata aiki sai share aman giya a ɗaki. Ya kamata ku riƙa masa faɗa. Gaskiya ne. To ki yi haƙuri kin ji Indo. Komai zafi maganin sa Allah. Ki yi haƙuri. Wata rana sai labari. Wata rana Allah ba za a yi ba. Ki daina kuka share hawayen ki. Ya haƙuri share hawayen. Kada in mata fito ta kina kuka ki kai mata da hankali. Yawwa. To albishirinka. Wannan magana filin da ya samu. To kuma na samu dillalan. Na ce musu dan wajen rakun nan ka ba musu kasar ruwa. Gaskiya. Yawwa sai suka dan zaɓi mana guri mai kyau. In dai ba matsala insha Allah. Na ji daɗin zuwanka sosai kuwa. Yana da ina son ganin ka. To Kai kuma me haɗa ka da malam na malam? Ka Allah dan sa ido da Allah ya haƙuri da. Ba abin da ya shafi. Ka zo har wani yana kuɗi za ka bani kasu bani. a ba ni kuɗi me za ka taɓa kai da kuɗi. Yanzu dan na zo tambayar kuɗi sai ka tambaye ni me zan yi da shi. Amma dai ka san na da matsaloli. Ga musu. A wallahi haba. To ga 100. Na 100 ne. dan Allah. To ba ni 100 ga 200. To ka ban haɗa mu. Haba ni kuma in zauna ba ni da kusisi. Haba na yi tokali ma fa da na baka 300 ne fa na baka 200 na dau 100. Haba mai kuɗi. To ka dawo. An sa ido to. Ya ji ba. Kai me ruwanka? Me haɗa ka da wannan? Dan uwana ne. Na jini kuma. Kuma dan lalacewa dan uwanka ne saboda zai ma rana kai ma za ka yi ma. Saboda ka ba ruwanka. To ya hakuri. Da wani abubuwa da ka sani a waje. Indo na tafi. To. Ai ki rinka magana. Irin wannan ba daɗi irin wannan. Ki rinka magana. Haba mai kuɗi. Wannan wani irin hali ne haka? Kaman yaya? Haba. Me kika gani? Wannan wani irin abu ne? Nace me kika gani? Ya za a yi ka shiga ɗakin mahaifiyarka ka ɗauki kuɗi bayan kai baka bata ba? Kin gyara zancen. Ya za ka shiga ɗakin mahaifiyarka? In ban shiga ɗakin mahaifiyata ba ɗakin wa zan shiga? Gaskiya ka daina irin wannan hali babu kyau. Mene? Babu kyau. Na me? In kai baka bata ba ai bai kamata ka ɗaukan mata Ke? ba. Ya kina nema ki raina mu wayo? Ha? Uwar ki ce ko uwata? Kin san Allah? Wallahi ki ba a hankali. Da abin da zan uwata ce na ruwanki.
Babu kyau. Me ba au, ni zaki wa'azi? Ni zaki wa'azi? Allah sai Allah da ba ki gudu ba Allah yana fasa miki kasfan nan wallahi. Yar mare ni mai. Hada wani wai ni to zauna. Ha? Kayan wata ne dan na dauka me? Ni ba sata ba, ba sata ne ba. Ba sata ne ba. Oh, an je samu habu mu tafi majalisa. Ba wanda zai mun ɓannan nan ban da mai kuɗi. In ajiye kuɗin ban da iko in ɓoye asiri na. In ajiye kuɗin fita. Dan da yaron nan yake so irinka ɓata mu. So yake sai na ciwon zuciya. In ajiye ya ɗauka shi bai ban ba. Yaron nan Zanaidu Isamo Ibani sai kullum yaron nan ya dinga min sata. Ina dalili? To zan fa fara Allah ya isa. Awo. To ƙaraso, gani. Kuma ka dage. Yanzu tsoro na ma kake ji kana gudun zuciya ta. Ka ƙaro su nace. Haka ne. Ka je ka kashe kuɗin? Kuɗin da ka ɗauka a ɗaki. Za ce na ɗau kuɗi. Sai na ma gaya maka. Ritsanin ba in gaya maka. In ba kai ka ɗauka ba waye zai ɗauka. To kuma me ma da na ɗauka tun da ni zan zauna da yunwa ne? Ai kuɗin ki kuɗi na ne. Ai bai kamata a ɓoye ba tun da ana da yunwa. Ba za a zauna da yunwa ba, da ma abun alheri kake yi. Da ma abun alheri kake yi, da ba haka ba. Da ni kuɗi na ko kuma maka Allah ya isa gaskiya. Gaskiya. To ma ni ɗanki ne da ya bayan da zaki da ni. Bayan da zaki da ni ɗanki. Ka dinga ɗauka kenan da girman ka da komai maimakon ka samo ka bani baka bani ba sai dai ka zo ka ɗauka sosai. To ba ni kuɗi na. Biya na za ka yi. Ai sai dai ban gani ba. Au ko? Haka ne. Ma kwantar da hankalinki kuɗi suna nan zuwa. Yaushe? Kuɗi suna nan zuwa za su samu. Da wanda aka ɗauka miki da ma ƙari za a yi miki duk sai a baki. Kwantar da hankalinki ma. Ko? Insha Allah. Ban gani a ƙarfa zan ce. An fara bai ma yaɓi mai shinkafa. To. Ta garin malam. To ina ruwana? Ni dai kamun kuɗi na. Aji. Kar kuma ka ƙara ajiye kuɗi ka bayan a ba da rancen ma har an bai yabi ta garin malam mai shinkafa an ba ta ita ma ai ta kan uwarsa ya fara yabi mai shinkafa ta garin malam ya ne ke kina wani ɓata rai. To ai sai ka shiga ka bata hakuri. Ki je ki bata hakuri yanzu na shiga nan yanda ta haƙi iskan nan ba zan je da daɗi ba. To amma ka san da aka still ka shiga ka ɗaukar mata kuɗi? To dan me ɗauka laifi? To ni dai ba zan iya ba ni ma ɗin ba zan iya bata hakuri ba. Tunda ba uwarki wacce ba za ki iya ba. Ko? Haka ne. Zan iya ba. Kai yanzu shiga nan. Zai yi ba. Kawai gwaran koma wajen yafi mai shinkafa ta garin malam. Dole ga wannan. Wannan ya fi jiya. Sai ka zole? Ba zoliya ba ne. To ka gaya min me zan yi da shi. Ka gane wannan? Wannan maganin karfe ne na baka. To. Amma kuma yana da haɗarin gaske. Me hatsarinsa? Gaya min. Ka ga da kamar ni ne da ba da mata. Zan iya sa ba wani abu da zai dame ni. To ka gaya min mana. Kai ko kana da mahaifiya, kana da mata. Akwai matsala sosai. Babu. Gaya mu dai. To kana jina dokarsa shine. Idan mace ta yi ma magana ko budurwa ko matar aure ko babarka ko matarka idan ta yi ma to ya kare amma idan ba wacce maka magana to wannan ka riga ka in dai karfe ne idan kai wannan ka gama to dai na wannan karfe ya ratsa ni ka gama za a ga tsiya an daina mana burgar karfe ka san da haka kawai sai dai in zabga kirari ba yanka amma yanzu haka kawai ma ba zan ma kirarin ba sai na zaro na yanka tukuna kai kuri kana zarowa ma ba ta kai kuri bari tauri ratsa ni ga yadda zan yi da ita nan Allah wallahi